Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci. A yau muna ranar Talata 23 ga watan Yuni shekara ta 2024, daidai da 17 ga watan Almuharram bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shekara 1446. Ga kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta ce ba daidai bane matatar Dangote ta rika shigo da man fetur ita kadai. Masana sun yi gargaɗi kan nau'in malaria mai bijirewa magani a Afirka. Daga ɓangaren wasanni kuma za ku ji cewa PSG na neman yi wa Man United ɗauki ɗaiɗai. Kanin labaran kuka saurara tare da ni Hajara Aliyu Labaran, yanzu kuma ga cikakkunsu. Gwamnatin Najeriya ta ce ba daidai ba ne matatar Dangote ta rika shigo da man fetur ita kaɗai. Gwamnatin Najeriya ta fara yunkurin sasanta saɓanin da ya kunno kai tsakanin matatar mai ta Dangote da hukumomin da ke kula da harkokin mai a ƙasar. Matakin gwamnatin na zuwa ne bayan wani ƙwarya-ƙwarya da zama da aka gudanar a tsakanin shugaban rukunin kamfani na Dangote, Alhaji Aliko Dangote, da sauran masu ruwa da tsaki a harkar, ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan man fetur Sanata Heineken Lafobi da sauran shugabannin ɓangarorin kula da harkar man fetur a Najeriya a yammacin jiya Litinin. Gargaɗin da masana suka yi kan nau'in malaria mai bijirewa magani a Afirka. Masana kimiyya sun yi gargaɗin cewa miliyoyin rayuka ka iya salwanta idan dai ba a ɗauki matakan gaggawa ba wajen daƙile bijirewa da cutar malaria mai saurin yaɗuwa a nahiyar Afirka ke yi wa magani. Yanzu haka dai akwai nau'in cutar malaria da ke bijirewa maganin cutar a yankin gabashin Afirka. Girman bijirewar cutar ya ƙaru a wasu sassan nahiyar daga ƙasa da kaso 1 zuwa fiye da kaso 20 a tsawon shekaru 3. Kuna sauraron labaran ne daga tashar mu ta World Daily News Hausa tare da ni Hajara Aliyu Labaran. Yanzu kuma ga labarin wasanni. PSG na neman yi wa Man United ɗauki ɗaiɗai. Man City ta fara neman magaji Kevin De Bruyne. Manchester United na neman ɗan wasan Crystal Palace mai shekaru 26 ɗan ƙasar Ingila, sai dai farashinsa zai kai fam miliyan 60 da wani abu. Kulab ɗin Al-Ittihad na Saudi Arabia yana son ɗan wasan Belgium Kevin De Bruyne mai shekaru 33, wanda hakan ya sa Manchester City ke tunanin zawarcinsa. Kun saurari labaran ne daga tashar mu ta World Daily News Hausa, wato WDN Hausa. Ku yi subscribe sannan ku yi following ɗinmu a Facebook, Instagram, Twitter a shafinmu na World Daily News Hausa. Sunana Hajara Aliyu Labaran, mun gode.